وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده ما أنتم ظالمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأشيائه وقربائه ومن والاه واتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا توفني مسلما والحقني بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. kamar yadda mai jan baki ya ja yanzu nan, za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa iz faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa agraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Ko dan muka kwanatin dama jiya, to insha Allah ta'ala za mu tashi a wannan aya. Wa iz faraqna bikum al-bahra, a yayin da muka tsaga muku teku, fa anjaynakum, muka kuma tsiratar da ku, wa agraqna ala fir'auna, muka nutsar da fir'auna da jama'ansa, wa antum tanzuruna, alhali kuna kallo. Wato har yanzu Allah yana yi wa banu Isra'ila tunatarwa akan ni'imomi da ya yi musu, tun daga lokacin da ya ce musu ya bani Isra'ila zukuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Ko wa aminu bima anzaltu alaikum musaddiqan wa la takunu awwala kafirin bi wa la tashtaru bi ayati samanan qalilan wa iyaya fattaqun. har can yi cewa la talbisu al-haqqa bil batil wa taktumu al-haqqa wa antum ta'lamun wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba fala ta'qilun wasta'inu bis sabri was salati wa innaha lakabiratun illa lil khashiyin. To duk wannan ni'imomi da Allah ya ta faɗa wa banu Isra'ila da tunatarwa domin su farga su tuna, muka ce wani lokaci mutum bai iya tuna ni'imar da aka yi mishi ko ya gode akan ni'imar da aka yi mishi, sai an tuna masa irin wahala da raɗaɗi da azaba da yake ciki. To idan ya tuna sai ya gane girman ni'imar da aka yi mishi. Haka ne? To sai Allah subhanahu wata'ala a nan sai ya ambaci wasu ni'ima kuma da ya musu. Bayan jiya ban manta ba ya faɗa ni'ima kwaya ɗaya zuwa biyu, amma mun faɗi wannan ni'imar kaɗai abin da ke cikinta irin na falala da abin da ayan ta kunsa ni'imomi ne wanda kowane kwaya ɗaya ya kunshi sama da guda 10. Ko a takaice a gurguje mu karan kanmu tare da karancin karatunmu sai da muka lissafa kusan guda 9 jiya. Haka ne? Shi ne a faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi wa yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Iya a wannan mun samu ni'ima da Allah ya musu kusan sama da guda 10. To yanzu kuma
sai gashi Allah ya ƙara faɗin wani ni'imar wanda a nan ma shi za mu tarar da ni'imomi ne a ciki wanda kowane ɗaya ya isa mutum ya yi celebrating ya gode wa Allah kuma cewa ya yi masa ni'ima babba. Shine ya ce wa iz faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa agraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. A yayin da muka tsada muku teku fa anjaynakum muka tseratar da ku wa agraqna ala fir'auna muka nutsar da fir'auna da jama'arsa wa antum tanzuruna alhalin kuna kallo. Wannan bai isa ni'ima ba. Abin da ya faru a lokacin shine da annabi Musa ya zo gurin fir'auna ya ta kiransa cewa ya bar bautar da banu Isra'ila, ya ba wa banu Isra'ila ‘yanci, ya bar bautar da su, ya kuma gane cewa Allah ne ya aiko shi da wannan sako. To annabi Musa ya yi amma fir'auna bai daina ba, sai ƙara tsananta musu azaba yake yi. Kuma tare da cewa fir'auna ya san Allah fa, tun kafin annabi Musa ma ya san Allah. Kuma shi wannan yana daga cikin wani abun mamaki da fir'auna. Fir'auna ya san Allah tun kan annabi Musa ya san Allah. Sai dai jayayya da kangara da taurin kai ba zai bar shi ya imani da Allah ba. Allah ya samu fahimta. To saboda haka sai annabi Musa bayan ya yi kira ga fir'auna ina ya koma yana kira ga mutanensa su yi imani da shi, su bi shi, zai tsiratar da su daga wannan halaka, daga wannan bautan da fir'auna yake musu. Wasu daga ciki sai suka yarda annabi Musa, wasu kuma sai ya kai Musa kaka zo ka walar da mu, mun dade a cikin wannan harkar, kawai ba wani ranar tsira. Sun cire tsammani daga samun tsira daga wannan bautan da fir'auna yake musu. To ana nan sai Allah ya sa Musa wani ilhama, nan Musa wani ilhama cewa ya sanya duk bani Isra'ila su nemi rance ko su nemi aron kaya daga kiddawa. Allah ya sa mun fahimta. Shi kenan kuwa shi tun dama asalinsa a wurin fir'aunin ya taso. Za mu zo mahallin wurin, wato ban san tafsirin yana shiga juna ne ko kissa. Asalinsa tun dama a gidan fir'auna ya tashi. Fir'auna ya rene shi tun yana jariri har ya girma, kafin ya zo ya tafi a bashi annabci, wanda za mu zo mu tarar da shi a gaban Allah ya samu na rayu. Amma kafin nan mahallin shahid, Musa sananne ne, Musa ɗan gata ne da ya taso cikin gata, sannan ƙarfa ne, sannan kyakkyawa ne. To don haka sai ya umarci bani Isra'ila waɗanda suka yi imani tare da shi da waɗanda suke jin zancensa cewa su nemi rance kuma su nemi aron kayayyaki daga kiddawa, wato jama'an fir'auna kenan, wato 'yan gari mu ce 'yan asalin masu mulki ko kabilar da suke mulki. Haka kuwa aka yi, sai suka ari kayayyaki, suka yi rancen dukiya a hannun kibdawa. Ana nan yammaci na yi, dare na shiga, sai Allah ya tada Jibrilu, sai tura shi gurin annabi Musa alayhi salatu wassalam, sai ya ce da shi ya je ya kwashi jama'ansa da shi da ƙabilunsu gaba ɗaya su bar garin Misra a daren. Allah ya samu fahimta. Su bar garin Misra a daren. Shi ne za mu ji Allah na faɗa mana cikin suratul Taha aya ta
bakwai ko yana cewa wahina ila Musa nasri bi ibadi ko lailan إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا واضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. shikenan Allah ya kiri Jibrilu, malaika Jibrilu cewa ya je ya ga annabi Musa ya tashi cikin dare ya ga al'ummarsa cewa su yi tafiyar dare su bar garin Misra, wato su bar Egypt kenan. To a hankalce banu Isra'ila a wannan lokaci asbat ne da su kusan guda 12, kowane sitta kuma mutane kimanin 50,000 ne, kenan yawansu sun kai jama'a 600,000 a yadda ruwa yanzu. Kai organizing mutum duk ma'aiki ne, haka ne? Balantana kai organizing mutum 600,000, kuma mutane 600,000 ka ce za su bar gari rana ɗaya, kaga ai akwai aiki. To abin da yake na wahayi kuma Allah ya kaddara kowanne sitta, wato kowace kabila na bani Isra'ila, mun ce ai kabilu ne guda 12 ko kowane kabila tana da jama'a kusan kimanin 50,000, kaga in ka buga 50,000 su 12 zai baka 600, haka ne? To sun kai kimanin kabilu jama'a 600,000. yanzu kuma ga wahayi ya zo cewa su bar garin Misra kuma cikin dare. To su tun dama Misra, idan mutum yana karanta tarihi zai ji cewa su ne farko ko suna cikin mutanen da suka kawo civilization da modernization, wato wayewa da zamananci. An yi lokacin da dukkan wani abin zamani da wani abin wayewa to ta hannunsa yake bullowa. Na ganin kafin ma Babylon ko su suka fara. To a wannan lokaci sai annabi Musa ya amfani da abin da yanzu da za mu kira shi a wannan zamanin za mu ce networking. Allah ya sa mun fahimta, wato kamar ni zan yi communicating da mutane 600,000, amma ya zan yi kowane 50,000 din nan yana da head, yana da shugaba. Allah ya sa mun fahimta, shi ma a kowane shugaban 50,000 yana da kuma commandant, wanda kowanne yana da commandant 50, da kowane commandant yana kula da mutane 1,000. An fahimci Hausa na ko? To kenan da kai magana da mutum daya kai ricin mutane 50,000, so da zai ricin mutane 50, mutane 50 din nan kuma za su yi ricin mutane 50,000. Allah ya sa mun fahimta. To kafin ka sani wannan sako ya isa cikin banu Isra'ila cewa fa daren yau za su bar garin Misra. Wannan shi ne abin da muke cewa civilization da toke. Yanzu inda da ni da kai ne yanzu haka a ce ka gaya mutanen Mina yau yaushe, yau Monday, a ce yau daren Monday we are going to leave Mina for any good reason. Allah ya kiyaye mu, ba bandit ne za su fitar da mu ba, Allah ya kiyaye mu, for any good reason as it may be, a ce duk za mu tafi umara, da Allah za ka yi haɗa mutane duk da networking ɗin na yanzu da muke da shi, duk da waya ma'ana, duk da technological advancement da muka samu, kamar zai yi wuya. In ka samu 500 ma kai. Yawa malam ya ce ka samu 500 ma kai gari. Ka kun san me yasa kuma sai wuya? Saboda rashin leadership. Ai networking din ba wai a yanzu a networking da muke magana technological networking bane, human networking. Human networking.
kullum ina faɗa cewa networking ɗin da magabatanmu suka bar mu a kai, musulmai musamman 'yan arewa, da muka zo yanzu muka samu modern networking ta rusa mana, sai zan ba mu da amfani, ba mu da haɗin kai. A da ni dai da taso ina ɗan ƙarami, in aka ce sarkin musulmai ya ce an ga wata, yana Sokoto, haka ne? Lokacin ba fa telephone everywhere, telephone ɗin da ake da shi irin na gida ne, landline. Amma duk Najeriya, duk arewacin Najeriya za a tashi da su, ba wanda zai ce maka an saba, haka ne? In aka ce musulmai sun yi nan, to duk inda kake kai musulmi ne nan kai. Amma yanzu da akwai communication din, ko da abu ma na iya faruwa ne glimpse a gani, da Allah da annaba akwai ranar zaka ce an ga wata a ce all over no kyazmi at the same time. Confusion ne upon confusion. A lokacin da ya kamata ya zama kenan mun samu itisam, mun samu haɗewa, mun samu unity, mun samu one voice, to a lokacin ne muke ƙara rarrabuwa a addinance, a shugabance, a komai. Yanzu da zan tambaye mu waye shugaban musulunci, ba za a iya faɗa ba. Musulmai ne mu ko? To waye shugaban mu? Da ka ce sultan ne, sai a ce kai wannan sarkin Sokoto ne, ba mai da shi ba. Sai ka ce to sewa shi ne dai supreme leader da ake gani aka recognize saboda ya gaji Shehu Usman dan Fodiyo mujaddadi ko? Da ka ce shi sai a ce maka ai sarkin Sokoto ne, sai ka ce sai wato in ka ce to bari a duba elderly person wa yake da shekaru ya tsufa kuma ya suke da ilimin addini, sai ka ce to Allah ya ji kan Sheikh Bayar Bauchi, sai ka ce a to a ce Sheikh Bayar Bauchi, sai ce ka wannan dan bid'a dan dariƙa ne. Akwai musulman da za su ce menene ba su yarda da shi ba, haka ne, saboda ra'ayi ko aƙidarsa ya saba da me nasu. Sai ka ce to shi kenan tun da shi aƙidar shi ya saba wa naku, to bari mu ɗauko wani kuma da ya fi shi shekaru, yake kusa da shi a shekaru, kuma shi ma yana da jama'a ɗan wani aƙida. Sai ka ce misali, to mu ba Malam Ibrahim Zakzaki mu ce shi ne da abu ne, Allah ya kiyaye, ba kuma kafiri da shi ba, dan shi'a za ku ce mu bi, ba haka ba ne? Ce to wa za mu bi? To shi kenan mu ɗauko Jingir, sunan shi kenan ko? Malam Yahaya Jingir, sun da shi ma shekarun shi ya ja, amma da yi kusa da na Malam Ibrahim Zakzaki ba kusan ilimai ko? Sai mu ce to shi ma farin dattijo ne, mu ɗauko shi mu ce shi ne shugaban musulmai, in ya faɗa kawai ce kai da Allah nan ɗan ƙungiyar izala ne na Jos, mu ma yan izalan ma Kaduna ba mai dar shi ba, haka ne? Ce to shi kenan duk da duk rigimar dai, to mu dawo kan waɗanda muke ganin suna da jini a jika, sun san gwamnati kuma sun san ilimin addini, kuma su ne yan waɗanda za mu ce daidai da zamani. Mu ba su malam Balalau da su malam Kabiru Gombe, duk abin da suka faɗa ce kawai nanci da siyasa, ko ba haka bane? Ɗan izara ne, mu ma yadda riga ba mai da su. To waye shugaba a musulunci? Muna da itisam, muna da kalma ɗaya? Kaga kenan rabuwan al'umma masifa ne. To mu duba da wahayi ɗaya, da umarni ɗaya, a cikin lokaci ɗaya ta bayar annabi Musa, a lokacin fakamai da na faɗa, babu technology, babu advancement na technological advancement da zai yi waya ya ce banu Isra'ila ku tashi bacci ku zo ma haɗu mu. One communication, one command ya haɗa duk banu Isra'ila cikin Misra. To shi kenan suka kama hanya. Tun da ma kan mu manta akwai kayayyakin kibdawa a hannunsu ko? Akwai kayayyaki da suka ansa, sai suka kama hanya. Shi annabi Musa da babban almajirinsa Yushau bin Nun su suke jagorantar tafiya. To tafiya mutum ko 100 ne aka ce sun fita gari ko sun biyo wuri, dole kusancewa mutane sun fita.
to balantana ana kimanin 600 kaga kenan aya kwa yake. To shikenan suka ta tafiya, sai labari ya isa ma fir'auna a cikin daren cewa ai bani isra'ila fa sun bar gari, sun tattara kayansu suna fita gari, ga can suna ta fita. Sai fir'auna ya bada umarni ya ce kada kowa ya bi su, kada a bi su, a bari har sai zakara ya yi cara. Idan zakara ya yi cara to su kuma sannan za su bi banu isra'ila. Shikenan tafiya yi tafiya, lokacin da zakara ke cara ai asbahi kenan ko? To cikin mu'jiza na Allah subhanahu wataala da ya ajiye annabi Musa, sai zakaru na banu isra'ila ba zakarar da ke cara a rana har sai da gari ya waye. La ilaha illallah. Gari na wayewa, fir'auna ya ga kawai kwallon rana ya fito. Yau zakara ba ta yi cara ba, ka ce yau zakara ba ta yi cara ba, ce babban aiki. Kaga aiki ya dawo ɗanya ko? Su annabi Musa an yi nisa. Kawai fir'auna da yake fir'aunan ne, sai ya ce a kawo mai tinkiya. Aka kawo tinkiya, sai ya yanka tinkiyar. Yana yanka ta, sai ya ce kafin na gama cin hantin tinkiyar nan, kafin ya gama cin hantin tinkiya, yana son a tara masa alfu wa mi'ata kibdiyun, yana son a tara masa kibdawa 1000 miliyan kenan ko, sannan da 200,000, wato a tara masa kibdawa jama'ansa, sojojinsa, a tara masa kibdawa sojojinsa 1000 miliyan ɗaya kenan a kirga ko, sannan da 200,000, wato 1.2 million soldiers tun a lokacin ba. To a yanzu wani country ne ke da wannan adadin sojojin? Ina ganin Najeriya da mu da palamiti ake cewa kuma ne ake cewa dukka da yan kaki da wanda ina ga ba kai ko miliyan ɗaya ba. To shi a lokacin sojojinsa kawai banda yan sa kai an samu sojoji miliyan 1.200,000, wato ninkin jama'an banu Isra'ila. Allah ya sa mun fahimta. Kenan in kawo banu Isra'ila za su yi, maimakon a ce duk soja ɗaya mutum ɗaya, tare da mu fahimci training ɗin sojojinsa ya isa a ce duk soja ɗaya ya isa tasa mutane 10 a gaba. Allah ya sa mun fahimta. Musamman da raunin da banu Isra'ila ke da shi, saboda duk mutumin da ya rayu cikin bauta, ai ba ka tsammanin ka tarar da shi yana da wani sauran ƙarfi. Ƙarfin ya tafi cikin bauta. Wanda za ka tarar da shi ƙarfi shi ne matasa daga ciki, saboda aikin wahala su kuma ya mayar da su sun zama very strong. To amma still ba su da training na military na sojoji. Kenan duk soja da ya yi sai tasa mutum 10 na banu Isra'ila. Amma tare da haka a tanadin fir'auna duk soja 2 ne mutum 1 na banu Isra'ila. Kaga kenan za a cinye su nan. Sannan ala kulli askar hisanun qawiyyun sahih, kowane askari, kowane soja guda ɗaya yana kan bajimin doki ne mai rai da lafiya. To a haka su kuma za su fuskanci ne, za su je su tari bani Isra'ila. To ana nan sai suka kama hanya, suna ta biyan annabi Musa da jama'arsa. Kar mu manta, duk inda aka ce mutane suna tafiya a cikin jama'a masu yawa, tafiyarsu ba zai yi sauri ba da a ce 'yan kaɗan ne su. Haka ne? Sannan mutanen da suke da masu rauni, tafiyarsu ba zai yi sauri ba
akan mutanen da suke jin su sojoji ne karfafa ne sun fito kuma mazaje. Banu Isra'ila kan mu manta akwai tsaffi a cikinsu, akwai mata a cikinsu, haka ne? Su wayannan ko iya sojojin ne maza. Har ila yau kada mu manta tafiyan waɗanda suke da abin hawa tare da wayanda suke kafa ba zai zo ne ba. To banu Isra'ila cikin sako waɗanda suke kan abin hawa, wasu sako wanda suke tafiya a kafa. Su kuma ibdawa kowannensu yana kan ingarman doki ne. To saboda haka kafin ka ce wani abu sai ga ibdawa suna hangan banu Isra'ila, jama'an Fir'auna sun hangi banu Isra'ila, ga su sun riske su. Shine za mu ji a cikin suratul Shu'ara ne ko aya ta 60, za mu ji Allah na gaya mana ko da suka taso, kan mu manta su banu Isra'ila fa sun fara tafiya tun cikin dare ne, amma su ibdawa jama'an Fir'auna ba su fara tafiya ba sai da hantsi, wato sai da rana ya fito, safiya gari ya waye, rana ta fito. Shine za mu ji Allah na faɗa mana cikin suratul Isra'i aya ta 60 yana cewa ba su bi su ba sai da suka ga rana ta tashi sama, mushriki na rana tana haske lokacin hantsi, a lokacin suka tashi wai za su bi banu Isra'ila. Amma saboda isa da kasaita da tanadi da suka yi, kamar da muka faɗa, tsakanin gasa yanka dabba ta tunkiya da cin hantanta aka tara sojoji miliyan 1.200,000. har ila yau fa ina faɗa muku yan uwa, kai imagine in a Najeriya ne kace za ka tara sojojin Najeriya gaba ɗaya cikin 24 hours, zai yiwu? Kamar da wahala. 24 hours ma. To amma shi tare da yawan sojojin Najeriya ba tsammanin sun kai rabin wannan adadin, amma shi cikin tsakanin yanka tunkiya da cin hantanta, kafin ya gama cin hantanta yake so, kuma sai da aka yaka. To amma sun tashi mushriki na lokacin da rana ya fito, suka fara bin banu Isra'ila don su riske su. To me ya faru? Sai Allah ya faɗa mana kafin su sani ai kuwa sun riske su din, sai ga su suna ganin sun iski banu Isra'ila, kamar yadda aya ta gaba ta 61 take faɗa, sai take cewa الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. sai Allah subhanahu wa ta'ala a wannan sura can a cikin suratul Shu'ara sai ya ba mu labarin yadda abin ya kasance. Sai ya ce falamma tara aljam'ani, a yayin da su biyun suka gamu da juna, wato banu Isra'ila sun waiga sai suka ji karan kofatan dokuna da rundunar jama'a suna dinkaro su. La ilaha illallah. Sai suka ce qala ashabin Musa, sai jama'an annabi Musa suka ce inna la mudrakuna, shikenan sun riske mu, shikenan an kama mu. A wannan hali ne na tsoratarwa, hali ne na firgici, hali ne na tashin hankali, wanda kuka gudu musu gashi yanzu sun kama ku, gasu suna dab da riskanku. Haka ne? Sai ya zamo a gaban annabi Musa suna tafiya, gabansu kawai sai gasu sun zo kogin Nile. Gasu sun zo latin tafi kogin Nile, a bayansu ga Fir'auna da jama'ansa, da kai shi ba, da shi da sojojinsa miliyan 1.200,000. In aka ƙara gaba a fada ruwa a halaka, idan aka koma baya a shiga hannun maƙiyi a azabta, shi ma a halaka. To ya za a yi?
sai Allah yake gaya mana aya ta 62 قال كلا إن معي ربي سيهدين. da jama'a suka ga wannan abin da ke tare da su, Musa kai ka ce mu fito ba mu shirin fitowa ba, yanzu ka zo za ka jefa mu halaka, ga ruwan nan mutuwa da ni, in ba kowa ba yanzu Fir'auna sai ya ninka mana azabar da bai mana a baya ba, haka ne kai ne da prisoner sai ya gudu da Allah an ka kama shi bayan ya ga baka wahala ya za a yi, ai ka san ai wahalar da ka dana ramar baya kaɗan ne, la haula wala quwwata illa billah. To a wannan lokaci ka ga pressure da suka ba annabi Musa sai hankali ya tashi, ai ka ji tsoron mutumin da tun da amma jininsa a kumbe yake, hankalinsa ya tashi yana cikin rudani, sai ka zo ka ce za ka cetar da shi sai ƙarasa cikin wani rudani, ai duk haukan da ka gani sai ka shirya masa ko, sai suka hauka cewa annabi Musa yanzu ya za ka yi da mu, yanzu shi kenan an riske mu, shi kenan Musa ka halaka mu, shi kenan yanzu ka kawo ka kashe mu, kaza kaza kaza, kowa sai abin da ya ga dama yake mana. Sai annabi Musa ya ce da su inna rabbi mai sayahdi ko inna mai rabbi sayahdi, ku yi haƙuri, wanda ya sa na fito da ku yana tare da ni, ya san halin da muke ciki, zai shiryar da mu, zai shiryar da ni yadda za a yi, sai faɗi yadda za a yi. Sai Yushau bin Nun shi ne sadiqin annabi Musa. Kun san kowane annabi yana da wanda yake yarda da shi, to shi Yushau ya san annabcin annabi Musa kuma ya gaskata shi. Sai ya ce da annabi Musa, wai ina aka ce ka bi da mu ne? Sai annabi Musa ya ce nan. Sai Yushau ya ce ruwa ne fa nan aka ce kai da mu, ya ce kwarai, sai ce shikenan. Sai ya ciki dokinsa sai ya yi ta ruwan, shi shau kenan. Yana zuwa wurin ruwan sai ya ga ruwan yana ƙoƙarin ya shanye shi, sai ya juyo, sai ya ƙara cewa da annabi Musa, ina aka ce ka bi da mu? Ya ce nan. Sai ya ƙara tsikarar dokinsa ya yi wurin, sai ruwan tana ƙoƙarin ta shige, sai ƙara dawowa ya ƙara tambayar annabi Musa, ina aka ce kai da mu? Ya ce nan fa inda na ce nan ne Allah ya ce. Yushau a karo na uku ya tsikara dokinsa, yana tsikara sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko Jibrilu, sai ya ce da Jibrilu, ka je ka gaya masa ne. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. sai Allah ya ce da shi, ya ce da Jibrilu, ka je ka ce wa annabi Musa, ka je ka ce wa Musa bada Musa ya dauki sandansa ya daki ruwan da ita, annabi da ta kalba, dauki wannan yan sandan ta din nan dai, ka daki ruwan da ita, ka daki tekun da ita. Sai haka aka yi kuwa, annabi Musa sai ya dauki sandan shi sai ya daki tekun, yana dukanta fanfalaka sai kawai ta tsage. Da ta tsage, fakana kullu firqin ka dauda lazim, sai ta fitar da hanya 12, sai ta fitar da hanyoyi na 12, kowane hanya ka daudil azim, sai ya zama kaman wani daskararren dutse ne, kaman falali. Saboda idan da hanyar kawai aka fitar yan uwa, da kuma nutsewa za su, ai ko ba a faɗa mana ba mun san rijiyar gidanmu ko, ya ga ce rijiya yanzu ko da mutum zai fada amma ba ruwa a ciki ai ya halaka. To teku ne, idan aka ce ruwan ne kawai ya bude, aka ce ka shiga cikin ta, ai ka san zurfi take da shi, to da ka shiga ai shi ma ka halaka, saboda zurfin kawai ya isa ya gajiyar da kai.
to amma saboda Allah ya yi nufin nuna mu'jiza da kuma gata sai ya sa ka daudul azima, sai ya sa ruwan ya zama solidified, ya daskarar da ruwan sai ya zama kamar wani kankara, kamar wani dutse, ta yadda za a iya takawa ba tare da me ba tare da an nitse ba ko an je kasar ruwan ba. La ilaha illallah. Fanfalaka bayan ta bude ta zama ka daudul azimi, sai ya zama mutanen annabi Musa suna iya shiga cikin ruwa ga ta nan ta yi da su, ta yi musu bango nan an fahimta, suna ganin ruwa na ambaliya, amma kuma a ƙasa gashi Allah ya musu hanya da za su iya takawa su shiga cikin ruwa. La ilaha illallah. kaji wannan gata. Da suka ga haka sai annabi Musa ya ce to mu tafi, sai suka fara shiga, suna shiga. To ka'ida tun dama kamar da muka sani, idan aka sami irin wannan hali shugaban shi ke shiga gaba ko kuma zai tsaya ne sai mutane sun fara shiga. To sai ya tsaya yana umurtan Yushau da sauran kwamandoji ce waya a shiga a wuce. Kowane sifda ta kama hanyar ta, tun dama mun faɗa suna da sifda 12 ko kowane sifda tana da jama'a 50,000. To sai suka fara shiga suna wucewa, a yayin da fir'auna ya zo dab da su, a lokacin su kuma tun dama sun yi dab da karewa na shiga cikin wannan tafki, hanya da aka bude musu. Da fir'auna ya gani, kamar yadda muka faɗa, fir'auna fa ya san Allah, ya san ba wanda zai yi wannan, ba magician bane, ba tsafi bane, ba sihiri bane, wannan wani ayan Allah ne. Sai fir'auna sai ya ja birki, sai ya tsaya. Sai komandojin su suka ce cewa kai mu kamo Musa da jama'ansa, yanzu ga shi mun riske su, amma ga abin da ya faru yanzu ya rani, mu ma mu shiga ne ko kuma mu tsaya, saboda idan suka shiga komai na iya faruwa. Allah ya sa mun fahimta. In kuma suka tsaya, Musa da jama'ansa sun sha, to asara biyu ne zuwa uku. Asara na farko, asarar dukiyoyinsu da ke hannun Banu Isra'ila. Asara na biyu, asarar rashin bayin da za su ci gaba da musu noma da gini da sauran hidimce kenan, suna yanzu za su koma suna wa kawunansu, kuma wanda ba su saba ba, kenan za su halaka. Allah ya sa mun fahimta. Kenan a ɗabi'a ta ɗan adam da tarbiyyar hankali, ba gata bane ka ce wai kai yau ka tashi ƴaƴanka wai ka ce ba za su yi aikin komai ba, sai dai hankin ta dinga musu. In yarinya mace ne, abinci da komai bata iya ba, har a aure a ce ya mai kuɗi za ta aura, ita ma hankin za ta yi mata. Ba gata bane. Ko kuma ɗanka saboda ka da kuɗi ka ce kada ya aiki, kada ya aikin komai, kada komai za ka dinga supplying masa. Ba gata bane. To Banu Isra'ila yanzu in suka bari Kibdawa, yanzu in suka bari Bani Isra'ila suka kubuce suka tsira, to sun shiga uku. Dan aikin da Banu Isra'ila suke yi su ba za su iya ba, kuma sai da wannan aikin za a rayu. Sannan in suka bari suka kubuce, dukiyoyinsu ta tafi. To don haka sai suke ganin yiwuwan fa gaskiya gwamma su bi su. Amma tare da haka Fir'auna yana tsoro kada ya shiga abin da yake tsoro ya faru. To anan tunda Allah ya kaddara halakansa a ciki, sai Allah sai ya aiko Jibrilu. Sai Jibrilu ya zo a sifar mutum ɗan adam, sai ya zo a kan ƴar jaka, aka ce a wani riwaya aka ce ya zo a wata taguwa wanda bata kai nasu in garman dokin ba. Sai ya biyo ta bayansu, yana zuwa kawai sai shi ma ya shige. To ita dabba din da ta ga abin da bai kai ta ba, kai ma mutum, kai da kake tafiya a homa jeep ko a jeep babban farado, sai ka ga wani mai karamin Toyota ya zo an gidda ka ya wuce. Tun da wannan ya wuce wannan garin, an yi wa zan ya wuce, haka ne?
to ashe abin da jibril ne ya masa tun da ma jara a yanku ne ku ji kuma za ku iya shiga shikenan yana shiga sai fir'auna ya tsakar dokinsa sai ya shiga dan wannan jinkirin da suka yi su bani isra'ila ai sun yi nisa a cikin ruwan tana da fadi ko da suka shiga Allah ya ci gaba da tsayar da ruwan yadda take sai da bani isra'ila suka ƙara fita gaba ɗayan su kam su kuma zirin ibdawa wato fir'auna da jama'ansa su ma suka gama zirewa cip sai Allah ya ce ni fa ga kana kuma jimai shikenan sai da ya tabbatar Allah ya tabbatar na ƙarshen su ya shiga ciki sun magaragna kai Allah sai ce ruwan ta hade sai ruwa ta hade sai ruwa ta hade suka ta ambaliya suka ta musulmi a ciki haka Allah ya halaka su gaba daya da Allah wannan ba ni'ima bane wannan ba ni'ima bane ai babban ni'ima ce da banu Isra'ila bai kamata a ce sun manta da ita ba a iya wannan ni'imar farko shine a lokacin da kake kallon makiyin in ka shiga hannunsa azabar da zai maka sai ya fi abin da ya saba yi maka a baya sai Allah ya halaka shi da Allah wannan bai isa ni'ima ba saboda a wannan halin da suke ciki ba halin da mutum zai iya faɗuwa ya mutu ne ma ko bai shiga komai ba saboda kana kallon gaban ka ruwa ne in ka shiga zaka nitse ka mutu in ka koma bayan ka makiyinka ne da sojoji zai kama kai ya bautar da kai bautar da bai taɓa yi maka ba baya ko kuma ya ci gaba da yanka ka kana cikin wannan halin sai aka buɗe maka mafita wannan ai abin godewa Allah ne nima ta biyu nuna maka mu'jiza wato yi maka abu in a miraculous way abinda bature ke cewa miraculous ko ta yadda ba a saba gani ba ta yadda ba a saba gani ba ai wannan kawai ya isa abinda za ka gode wa Allah duk abin da aka yi maka a ce wannan abin is extraordinary an yi maka yadda ba a saba yi wa kowa ba kai wannan abin gode ma Allah ne haka ne nima ne nima ta uku ka shaida halakar makiyinka da kanka ai idan mutum na yinka ko yana kokarin sai ya kama ka ya kuntata maka sai a ce kana raye kai balma ba kana raye ba a gabanka aka yi maganin shi kuma bila sa'ayin minka ba tare da kai kayi komai ba you know kawai with a folded arm kayi folding hand ɗinka ne kawai kaga an yi dealing da shi akwai abin da ya fi wannan daɗi ai yayi bambanci a ce ma faɗa kuke kamare shi sai ya suma ai za a kama ka a fizik ɗinka for homicide ko menene ake cewa for ka kashe mutum baka mai komai ba ko harara sai ya mutu ai ka huta wannan ni'imar ta wuce wannan a lokacin da kake ɗarɗar kana kallon kai kashe ka zai sai Allah ya shaida maka saboda in labari ne ka ji kila ma ka ta cewa anya ya mutum ma kuwa to a gaban ka aka shi sai sa Allah a ƙarshe ke cewa wa antum tanzuruna kuna kallo na yi musu haka ba wai labari bane a gaban ku ne yi musu abin da na yi musu ne wa fir'auna abin da na yi masa ya bani Isra'ila ku shaida a gaban ku kuna kallo na yi masa abin da na yi masa na biyar ko na hudu shine gadar muku da dukiyoyin da suka bari da fir'auna ya mutu ya halaka da shi da jama'ansa yanzu dukiyar da suka bari ya zama nawa ibdawa bani Isra'ila
haka ne? Sun bar muku gidajensu da me da dukiyoyinsu, bal ma har da matansu da dabbobinsu. Yanzu ku gara masa ku koma ku je ku ci dukiyarsu lafiya lau saboda sun halaka. Haka ne? Yanzu kun gaje su, kun ci ganimar dukiyarsu ba tare da kowane sa'ayi tare da ku ba. Na 6 ko na 5, halakar jama'a ba tare da barin wani asari ba. Duk da makiyinka aka ce ya halaka, amma ba duka ya gama halaka ba, ila shi yana da allies, yana da abokai ko yana da yaya da tun da ma shi da yaran shi ne duka suka tsane ka, sai aka ce shi ne ya mutu ya bar yayan, still an bar maka ne, an bar maka saura, don yayan za su iya gadon ne wannan kiyayyar su daura daga inda ubansu ya tsaya. To da Allah ya tashi halaka su sai ya halaka su baki ɗaya, bai bar maka wani abin da zaka ci gaba da jin tsoro ba. Akwai ni'imar da ta wuce wannan? Ni'ima ta 7 shine wulaƙantar da maƙiyinka a gabanka. Ai babu abin da ke wa maƙiyi zafi irin a ce a gaban maƙiyinsu ne wulaƙanta. Ko inda a ce ma lokacin da Fir'auna ya halaka bani Isra'ila ba ta gani ba, ila Fir'auna abin ba zai masa zafi ba. Haka ne? Maƙiyi yana kallon maƙiyin shi na halaka, wayyo Allah. Maƙiyi zai ji ina ma a ɗaki ne ko a wani wuri ne, kada wannan ya gani. To sai ya zama Allah ya wulakantar da su a gaban su, wannan ni'ima ce. To wayannan duka ni'imomi da Allah ya wa bani Isra'ila, sai ya ce ku tuna mana, ku tuna wannan ni'imar, duk bata ishe ku ba. Sannan daɗin daɗawa, Allah ya nuna muku yanzu ku da kuke kaskantattu, mafi kaskanci, dan ba a taɓa a tarihi ba a taɓa wani mutumin da ya samu kaskanci irin kaskancin da bani Isra'ila suka samu ba. Sai ga su yanzu nan Allah ya maye gurbin su, ya mai da su ne mafiya daraja, mafiya girma. Mafiya girman kuma da isa da buwaya a rana ɗaya ba duka aka yi wannan. Sai ga su Allah ya mai da su ne mafi kaskanci, ya shafe su. Ko ba komai, mutum ka fahimta cewa mutum ya ce ya yanka dabba kafin ya gama cin hantanta an tara mai sojoji miliyan 1.200,000, ya isa ka gane yanayin karfi da izza da mulki da ake da shi. To irin mai wannan mulkin Allah a cikin rana ɗaya, a rana ɗaya ba ya batar da shi, ya shafe shi. Bai ishe ka abin da za ka gode mishi kai imani ba? To me yasa kuke inkarin annabi Muhammadu? Me yasa na aiko shi ku ce wai shi saboda ba a cikin ku yazo ba ku ce kuna inkari? Ban isa mayar da shi abin da na yi muku bane a baya, ya bani Isra'ila. Ku sani abin da yanzu yake gaya muku, ai ba sakon shi bane, ni na aiko shi da shi don haka ku yi imani. Wannan duk ni'imar da nake tuna muku, ba ina tuna muku bane dan ina da wani amfanin da nake da shi da ku. Duk wannan ni'imar da na yi muku, ba ina yi muku bane dan kuna da wani abin da za ku amfane ni da shi. Bal ina son ku gaskata wannan manzan ne da na yi da shi, shine annabi Muhammadu. Duk ba abin da Allah ya musu, duk wannan ni'imar bai musu dan komai ba, bai musu dan kowa ba sai dan annabi Muhammadu. Wai wata rana annabi ya gaskata wannan, da aka yi musu wannan ni'imar, sai annabi Musa ya ce tun da Allah ya tsiratar da mu daga wannan ruwa, an ce waƙiya ta faru ne a ranar 10 ga watan Muharram. Sai annabi Musa ya ce daga lokacin ya azumci wannan rana, sai ya azumi a wannan rana. To shikenan sai bani Isra'ila, Yahudawa, sai suka ɗauke shi ya zama sunninsu. Duk 10 ga Muharram sai su yi Ashura, ko za mu ji ana Ashura. Shekarar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina da zama, sai ya tarar da Yahudawa
suna azumtan wannan rana. Suka ce za su yi azumi gobe. Ce me yasa za ku yi azumi gobe? Su suka ce ai don wannan rana, irin wannan ranar Allah ya tsiratar da annabinmu annabi Musa, sai ya sa za mu yi wannan azumin, kuma shi ma annabi Musa ya yi wannan azumin. Me annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya biya su amsa, ya ce da su, sai ya ce ana haqqu bi Musa minku aw ma'anahu. Annabi sai ya ce aini na ku cancanta da Musa fiye da ku. La ilaha illallah. Sai annabi shi ma sai ya azumci wannan 10 ga watan na Ashura, sai ya ce shi ma yana farin ciki da wannan rana, wai dan ya gaya mana sakon fa in ka gane ka gane abinda da aka yi musu, an yi musu ne dan shi, da Qur'ani yana gaya maka. Ku tuna wannan ni'imar. Me yasa Allah yake gaya musu wannan? Dan su yi imani da annabi Muhammad, ba dan komai ba. Saboda shi karan kanshi annabi Musa da ya rayu ya karanta annabi Muhammad, me zai yi? Bin shi zai yi. To dan haka banu Isra'ila, ku bi shi mana ku huta, ku bi shi. Sai sa Allah ke tuna muku da wannan ni'ima. Kada mu cinye lokaci, mu je aya ta gaba. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. الحمد لله. Allah ya saka da alkhairi. To gashi lokacin ma shi ya ja, amma bari mu fassara ayan in yaso sai mu yi tafsirin sa gobe. Wa iz wa'adna Musa 40 layla ثم اتخذتم العجل من بعده وانتم ظالمون. haka ne ayin da muka yi Musa alkawari, wai zuwa adna Musa 40 lailatan, na darare 40, dare 40 nights. sun matakastum al-ajal min ba'd, haka ne sannan kuka riki yar maraki bayan kun ga ya juya baya a bayansa. Kai ku dai azzalimai ne, kun zalunci kanku. Allah ya gaya musu haka. ɗan uwa, banu Isra'ila ne. Wai fa tsakanin wannan ni'imar da aka yi musu da kuma wannan kafircewa, kai ba ku ji ba, da aka yi musu wancan ni'imar, da aka tseratar da su, aka halakar da Fir'auna. Kun san akwai abin da ake cewa, bature ke cewa last shot ko? Wai kisan mummuke, ina tunanin ma hanya an mutu kuwa. In aka ce mutane sun fada a ruwa, za ka tunanin ila akwai surviving ones ko? Ko jirgin ne aka ce capsizing a ruwa, aka ce akwai survivors ko? Wanda ila an yi rescue ɗinsu ma ko na abu. To wallahi banu Isra'ila tsabagen Allah ya cika ni'imar shi a kansu, sai da ya nuna musu sojojin nan miliyan 1.200 duka, don ba wanda ruwa ya cinye a cikinsu. Mun san ai ka'idar ruwa in ta shanye mutane akwai wanda za su ɓace, ba za a ga gawansu ba, haka ne? To amma duka wayannan sai da Allah ya sa ruwan ta ɗago su sama, banu Isra'ila suka kirga gawansu, gawa 1000 sau 1000, miliyan 1.200,000. Sannan Allah ya yi musu alkawari, yake cewa fal yawma nanjika, a cikin suratul Yunus nake ganin aya ta 92 yake cewa fal yawma nanjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina ghafilun. Allah ya ce yau wannan ranar za mu tsiratar da jikinka, litakuna liman khalfaka aya, don waɗanda za su biyo bayan kai wannan ya zama izina a tare da su, ya zama abin nunawa, abin misali. To tsabagen a cika ma banu Isra'ila ni'ima, hatta gawan Fir'auna sai da aka ajiye musu, Allah ya ki bari su ci wannan gawa. Amma sauran sojojin sai Allah ya gane su suka bace. Amma duk sai da suka kirga gawawakin su, kaga dan zuciya ta samu me
nutsuwa. Kada su ce ma a bayan mun tsira kuma still za a iya zuwa a biyo bayan mu, akwai survivors. Amma shine aya ta gaba yanzu yake cewa wai zuwa adna Musa. Wannan aya ita ce aya da zamu tarar Allah ya fara faɗin sunan annabi Musa. Babu wani annabin da Allah ya faɗi sunan shi alqur'ani irin annabi Musa. Sunansa ya fi yawa, sai da Allah ya faɗe shi sau 136 kamar yadda masana alqur'ani suka ce. Sai da Allah ya faɗi annabi Musa sau 136, saɓanin sauran annabawa. Banda fa dalili, wato banda pronoun, ko kaga dalili ai ba suna bane ko banda pronoun, banda dalili, kawai sunansa ya faɗi Musa Allah sai da ya faɗe shi so 136 alqur'ani. To wannan shine na farko da Allah ya faɗa. In Allah ya kai mu gobe insha Allah sai mu tashi a wannan aya, mun za mu yi bayani tun da lokaci ya ja. Inda muka yi daidai Allah muna roƙon ka kai ladan kabarin mahaifanmu, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Masu wannan gida da duk waɗanda suka halarci wannan tafsiri Allah ya biya wa kowa bukatansa, Allah ya saka kowa da alkhairi. Waɗanda suka ɗauki nauyin wannan tafsirin yaɗa shi a gidan jarida Allah muna roƙo Allah ya ƙara albarka cikin dukiyoyinsu. Mai wannan gida Allah ya ƙara albarka a dukiyarsa, Allah ya shiryar masa zuri'arsa. Duk wanda ke da bukata a nan muna roƙo, muna tawassuli da wannan rana, da wannan wata, da wannan ayi da muka karanta na alqur'ani. Allah ka biya wa kowa bukatansa. Masoyan mu na nesa da na kusa Allah ka biya wa kowa bukatansa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.